Najeriya. Ku firfito. Zo mu canza Najeriya. Sabuwa. Atiku Abubakar za ya kore tsintsiya. Shi za ya kore yunwa ya kauda damuwa. A jami'ar mu PDP kungiyar kasa. Ku saki dan wazirin Adamawa. Shugaban kasa wazirin Adamawa. Kike da tausayin mu talakawa. Ku zo mu zaɓo baban mu na kowa. Waziri ka zamo gumbar dutse. Mai ja da kai fatilar zai watse. Namijin kasar mu kai ne sasar tsaye. Wazirin Adamawa gadan garki. Yana yaban ka zama ganzaki. Ga tambarin wazirin Adamawa. Muna kira ga dimbin al'umma. Gwarzon mu shi kadai ne mai yamma. Tana me ya zaman togo garma. Mu ko muna kiran shi da yan garma. Hajiya fari da Umar gaishe ki. Ya fi baba wani ke gaishe ki. Ta ce kuna wa kun ji uwar kirki. Uwar marayi na gaida na kowa. Ta an ji mu mai dimbin baiwa. Hajiya fari da ni ke zan wake. Mai tausayi da ƙaunar talakawa. Mai share duka kukan talakawa. Matashiyar siyasa na ƙasata. Ta an ci mu dai antina ne. Ya ko baba wadai mai waka ne. La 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 la. Wada. Atiku. Atiku. Yan kasar mu Najeriya. Ku zo mu canza Najeriya. Atiku Abubakar za ya kore tsintsiya. Shi za ya kauda yunwa ya kauda garkuwa. A jam'iyyar mu PDP kun ji yan ƙasa. Ku firfito. Sabuwa. Allah ka duba halin da ƙasa take ciki. Ka taimake mu yaye mana duk bakin ciki. Domin muna cikin kunci da takaici. Wallahi gwamnatin nan ba ta da tausayi. Kashe mu dai take dan ya wuce tsautsayi. Kasa dubban mutane kowa da laulayi. Ka taimake mu Allah agaje mu. Ka ba Atiku mulkin Najeriyar mu. Sannan ka ba shi ikon riƙe hakunan mu. Mun tabbata idan ka so za ka ba mu. Allah ka duba halin talakan ƙasar mu. Ka canza canji domin gyaran ƙasar mu. Ku firfito. Sabuwa. Ga jam'iyyar mu PDP kun ji 'yan ƙasa. Ku zo mu bi ta fata na dummuwar wasa. Ya kuma kira nake yi da tamburan ƙasa. Hajiya fari da ce ta sani baitika na yo. Da ce miyo kiran jama'a don mu tattao. Idan da nama ba wani ma mai bidar kawo. Ku zo mu sake yin zama a kan Najeriya. Domin ƙasar mu ce kwalli kwal a duniya. Ku zo mu canza canjin canji na 'yan tsiya. Suna da damuwa sun zo mana da garkuwa. Suna kashe mutane ba sa da damuwa. ABC za ki gane wannan ƙasar mai ne. Ku firfito.
fito duk 'yan kasar mu yau din mun karkato Najeriya sai babban mutum mai lafiya gatan mu a nan da can Allah ya tsina mulkin ki na tsintsiya mai shegiya